wai mai kake gama da halaka saka ta cikin mota. Wallahi Allah an dauke mota. Wallahi tallahi an dauke mota. Annan sai ta za mu yi. Kenan asirin mai hato ne. Iyali daya. Yace amma dai mai ba zan faɗa ba. Magana ce cikin zuciya. Ko za ki tsaga zuciya ta? Ha? Me haka? Me haka? Me ba ko kika sani ko kuma wani shi mara da shi. To ni me yan bara? Na ga ta kashe. Wallahi ba ta. Allah ka ga kidin mota na ne. Na ne ma ban gani ba. Da fara ga ido na wuce kana ji ko da hankalinki da komai zaki mai da kanki kamar ƙananan yara irin su. yaran ne a raba mana gadon mu a bamu. Daure muku gindi akan cewa ku yi abubuwan da kuke yi. Sai ka yi wa mutane shi. Iyali daya.